muku malam. Ayo foto. Ah malam, to da buredin ka ba buredin ka na zo ci ba. Yanzu nan yi magana ya haka yi ne. To malam ka san yau Valentine. Ya yi kira kuma na Valentine kuma. Ranar masoya mana. Ita ranar masoya kenan a hannu. To malam kana gani a cikin masoyinka dawa-dawa za ka iya ba mu kyauta kamar budurwanka ko kuma kawarka wanda kuka fi shakuwa. Ke? Ni ban da budurwa. Me yasa? Saboda ba na soyayya, yasa ce da na zo gefe na laɓe ina cin biredi na an gaya maki. Da budurwa gwamma dula murjajjiya. Saboda ba na iya dashin da ba kwasa. Soyayya budurwa wahala ce. Allah ya taimaka. Na malam an ji mana. Namba namba ki mana. Namba na kuma to ka bari nan da ka fara soyayya sai ka zo ka ansa namba. Kun matsuwa kun zani a yi ku ci gaba da bin mu a YouTube channel namu ya suna Mayu TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe magajiya ta kenan harkan daba ko sosai ma musu wannan kwaro nan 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 daban nan kun gane a yi ko ku manta fa duk ku dina surutu ku mana fa subscribe fa kun gane a yi danna mana rarawa mun gode sosai.